Hello everyone, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan chat mu ta fahimtarwa. A yau za mu yi magana ne akan Instagram sponsored posts, yadda za ku yi talla akan Instagram. Instagram za ka iya talla kala biyu, za ka iya ka biya Instagram su yi maka talla ko ka biya wanda muke ce ma influencers su yi maka talla, wato wanda suke da mabiya da yawa a shafin su. Wannan su za ka iya biyan su direct, suna da nasu rate na wato abin da suke caja su yi maka talla a nasu page ɗin. Amma a yau za mu yi magana ne akan yadda za ka biya Instagram su yi maka talla. Mutane za su gani, za ka baje hajarka mutane su gani ko da ba sa bin ka. Za a ga page ɗinka ko post ɗinka da kake so ka tallata. Kamar yadda muka faɗa a baya, amma Facebook su suke da Instagram. So sai ka yi linkin account ɗinka na Facebook da Instagram sannan za ka iya yin wannan talla. Kuma sai ya kasance cewa Instagram page ɗinka na farko ba private ba ne, sannan kuma na biyu ba personal page ba ne, wato ya zama business account ne. Ta nan ne za ka iya yin talla, za ka iya tallan page ɗin in kana so, za ka iya tallan post ɗin akwai ƙila wani hoto da ka sa na wasu kaya wanda ya yi kyau kana so duniya ta gani, kana iya yin tallan wannan. Kana iya ka zaɓi nawa kake so budget ɗinka, ka zaɓi nawa za ka kashe kuma a kwanaki nawa kake so a yi maka wannan talla. Kuma wani abin daɗi da Instagram talla ta Instagram, za ka iya zaɓen suwa kake so su ga tallanka. Ma'ana a wane gari suke, a wane ƙasa suke, 'yan shekara nawa zuwa shekara nawa, maza ne ko mata, menene ra'ayinsu, a'a suna son abubuwan kayan abinci ne, a'a sun fi son kallon hotunan kayan ɗinki wato fashion, a'a masu son ƙwallo ne. Duk za ka iya zaɓen wannan waɗanda kake so su gani. Sannan kuma akwai abin da mu a nan Najeriya akwai, na san ba mu cika amfani da shi ba, akwai abin da ake ce ma Facebook Pixel, wanda idan ka yi shi wani lokaci kun lura da cewa za ku ƙila maganan wani abu, ko ƙila kawai kun je kun yi liken hoton wani abu, ko kun buɗe wani website ƙila kun duba wani abu kawai sai kuma kuna duba Instagram sai ku ga gashi ana muku tallan shi. To ta haka suke ganowa, ana gano wato ra'ayinku me kuke so, suna karɓan data, ta haka ake ganewa. Shi yasa sai ka ga an maka wannan tallan daidai da kai. To kana iya yin haka nan. Da fatan za ku biyo mu idan kuna da ra'ayi akan yin wannan talla da za mu nuna muku, saboda za ka iya yi ta Instagram, za ka iya yi ta Facebook, kuma kana iya yi ya nuna akan Facebook ɗin da Instagram ɗin duka. Akwai wanda za ku ga ma yana nunawa a explore page, akwai wanda za ku ga yana nunawa a story, duk dai gashi nan. So da fatan za ku biyo mu, kar ku manta ku danna like, ku danna subscribe, ku yi commenting, ku yi sharing page mu, ku kasance tare da mu. Okay, to yanzu muka bude Instagram misali, wannan private page ne, so ba za mu iya yin promotion da shi ba. Zan nuna muku. Kun ga wannan hoton? In na danna nan, ba wurin da zai nuna min kamar in yi promoting page ɗin nan, saboda personal account ne, ba wai professional ba. So yanzu za mu nuna muku yadda misali a professional account. To kun ga wannan hoton? Ina iya in danna promote, saboda professional account ne, so zan iya yin talla da shi. In na danna promote, kun gani akwai nan wurin select where to send people, wato me nake so mutane in sun ga wannan hoton nawa su yi. Su zo profile ɗina, ko su je website ɗin ina da shi, ko su turo min DM wato direct message. So ina so maybe su ga profile ɗina ne, ina da abubuwa da yawa, kawai ina so su zo shafi na, ina iya in danna your profile. Daga nan sai in je next. Sai a nan define your audience, za ka iya zaɓen naka ko kuma ka bari Instagram su nemo maka, su zaɓen maka waɗanda za su ga wannan tallan naka. So a nan muna iya mu je create your own, wato mu za mu zaɓa. Za ka sa sunan da kake so ka ba ma wannan mutane da kake so su ga tallanka. Ƙila cake ne yanzu zan nuna, zan iya in sa cake. Sai in sa locations, a ina mutanen suke, mutanen mazauna wane gari ne nake so su ga wannan tallan. Ina iya in sa Kano, Kaduna, Abuja, ina iya har ma wasu ƙasashe in saka kamar su Ingila ko Niger ko Egypt, duk dai inda nake so. To wannan yana da amfani wurin in kasuwancin da kake yi kana saidawa wato worldwide,
za ka iya aikawa a kowace ƙasa. Amma in kamar abin da kake yi ne yanzu, kamar misali cake, mutanen ƙila da suke nan garin Abuja su nake so in yi ma talla, ina iya in sa Abuja. In na sa Abuja Nigeria, kun gani ga shi nan. So a nan sama in kun gani ya nuna aƙalla mutane 1,900,000 za su iya ganin wannan talla in na sa Abuja kaɗai. To amma in ka ƙara, misali inda ba cake ba ne, a ce ƙila ina saida takalma ne, ina yin takalma kuma zan iya aikawa duk duniya, a duk inda mutum yake zai iya order in saida mishi kuma in aika, zan iya ƙara sawa maybe in ce to bari in ƙara da Niger, maybe Niamey. To kun gani ga Niamey Niger ya fito. To kun gani a nan sama za ku ga potential people reached ɗin yana ƙaruwa, har ya kai 2,000,000 haka. To a haka za ka yi ta ƙarawa kana sa garuruwan da kake so a yi maka wannan tallan. So in ka dawo ƙasa kuma akwai wurin interest, wato mutanen da za su ga wannan tallan naka wane interest suke da, me suke so. Ƙila wasu a'a masu son ƙwallo ne, ƙila wasu suna da sha'awan abinci, abubuwan ne da suke dubawa yawanci akan Instagram. So in muka sa food, akwai food and drink, ina iya in zaɓi food. In kuma ina so in ƙara in ce okay, masu ƙila son kwalliya ko ɗinki ko abu, in sa fashion, shi ma dai ga shi nan zai fito. Kun gani akwai fashion and shopping, akwai fashion accessories da sauransu. So kana iya duk ka zaɓa. Akwai wayanda su kuma suna son movies, suna son fina-finai, suna son comedy, duk kana iya zaɓa. Wayanda suke son comedy, kun gani duk ga su nan. So a haka za ka yi ta zaɓan mutanen da kake so su ga tallanka. So in muka sa done, sai mu koma a ƙasa akwai wurin age and gender, shi kuma za mu zaɓi 'yan shekara nawa ne muke so su ga tallanmu. Ƙila abin da muke saidawa yawanci 'yan shekara 20 ne zuwa 30 suka fi amfani da shi suke siya. Daga nan za ka iya ka gyara ka sa a'a shekara 20, kun gani, zuwa shekara 30. In kuma daga 13 ne har 65 sama, kana iya ka bar shi haka. In kuma za ka ƙara a'a zuwa shekara 45 ko mu ce 50 ma, duka haka. Amma abin da za ka lura shi ne in kana yi kana canjawa, za ka ringa lura da nan sama yana yi shi ma yana canjawa, irin aƙalla mutane nawa ne za su ga wannan tallan naka. Sai kuma a nan za ka iya zaɓen maza ne kake so su ga tallan ko mata ne kake so su gani. Kana iya ka zaɓa, kana iya kuma ka bari da maza da mata duk su gani. So a nan sai ka sa done. Ka gama kenan sai ka dawo nan ka sa done. To yanzu sai ka koma a sama ka sa next. A nan ne za ka zaɓi nawa kake so ka kashe a kan wannan talla. To yanzu in ƙila ina so in kashe $5 ne kullum, kuma ina so tallan nan a yi ta kwana 6, kun ga zan kashe $30 kenan a cikin kwana 6. Kuma aƙalla mutanen da za su gani mutane 12,000 zuwa mutane 32,000 za su ga tallan. Amma in ka ƙara fa, in muka ƙara muka ce ƙila $8 kullum, to kun gani yana ƙaruwa. In kuma ma muka rage muka ce a kullum $3 a kwana 6, kun gani 7,200 zuwa 19,000 mutanen da za su iya ganin tallan. To a haka dai iya kuɗinka an ce iya shagalinka, za ka iya zaɓen nawa kake so ka kashe a tallan a kuma kwana nawa. So yanzu sai ka je next. Daga nan a nan za ka yi reviewing promotion ɗinka ka tabbatar komai yadda ka zaɓa hakan yake. Sai ka je wurin payment. Idan ka je wurin payment a nan za ka zaɓa wato Nigeria country ɗinka, ƙasarka, za ka zaɓa currency. Sai ka bar shi kana iya ka bar shi a US dollar saboda harkan canji daga banki kati. Wani lokaci in ka sa a naira kuma cajin daga dollar ne, sai ka ga bankuna sun ƙi yadda da wannan transaction ɗin, sun fi so su gani a'a a dala ce aka caje ka saboda su canja a nasu farashin. So sai mu sa save. Sai ka koma baya akwai business and tax info, in kana da shi za ka iya ka je wurin ka sa business name ɗinka da adireshin ka na business, za ka iya yin wannan. Sai ka zo akwai wurin add payment method, za ka iya sa katinka
ko ka biya ta PayPal. Shi katin wanda yake da alamar Visa ko yake da alamar Mastercard za ka iya amfani da shi, saboda a nan Najeriya ba mu da American Express da Discover, so za ka iya amfani da kowane katinka na banki, debit card wato, amma wanda yake da alamar Visa ko Mastercard. Daga nan sai ka je next. A nan za ka sa sunan da yake kan katin da numban katin da kuma wato month and year, sai ka sa kuma security code. Security code yana nan wasu nambobi guda 3 a bayan kati, in ka juya za ka gansu. To daga nan sai ka yi, shi kenan, daga nan sai ka yi tallanka. To na Instagram kenan. To amma Facebook za ka iya komawa ka yi shi ta Facebook, yadda idan ka yi shi ma a Facebook zai nuna a Facebook kuma ya nuna a Instagram. So in ka zo sama a pagenka, kun ga akwai wurin promote, za ka iya ka je ka yi promotion. To kun gani a nan wurin ads kenan na Facebook, za ka iya get started with automated ads ko kuma boost existing content. To in muna da hoton kila da mun riga mun sa su wa'anda muke so mu yi talla, kana iya ka je wurin boost existing content. Sai kuma a nan akwai start with a goal. In mutane suka ga wannan me kake so tallan nan, me kake so ya fito daga tallan nan, like me kake so, me burin ka ma tallan nan. A'a, mutane su, in kana da website, su zo website ɗinka ne, ko kuma a'a mutane su yi contacting ɗinka wato su neme ka, ko kuma a kana so dai kawai ka yi tallar shafin ka ne, ko a'a mutane su neme ka ta wasiƙa ko kuma get more leads. To a nan dai duk za ka iya zaɓen wanda kake so. To yanzu bari mu koma ƙila mu zaɓi boost existing content. To kun gani a nan a sama akwai Facebook, akwai Instagram, saboda account ɗaya ne kuma mun riga mun haɗe su. So za mu iya zaɓen wane post muke so, ko daga Facebook ko daga kan Instagram. To yanzu kun ga misali, gashi nan za mu iya zaɓen kowanne. Akwai wannan, zan ba ku misali, mun yi promoting wannan bidiyo ɗin. To kun ga da muka yi promoting wannan bidiyo ɗin, ga insights za su nuna mana yadda wannan tallar tamu ta yi. So shi ne wurin people reached, mutanen da suka ga wannan talla namu, mutane 48,200 sun ga wannan talla. Post engagement kuma waɗanda ko suka danna mana like, ko suka yi commenting, ko suka yi sharing page, an samu 126. Sai kuma link clicks, wato wanda muka danna, a'a muna so in aka danna a je shafin mu ne, ko website ko DM ko profile. To in aka danna wannan, mutane da aka samu aka danna 5,438. To duk a nan za ku gani in kun yi talla wurin insights, ku ga yadda wannan tallan naku yayi. So za ka koma akwai wurin special ad category. In kamar tallanka na kan siyasa ne, a'a campaign, a'a wani social issues, wani civil issues, duka dai duk gasu nan, sai ka maida shi akan cewa wannan special ad category ne. Sai a audience, shi ne kamar yadda muka nuna muku a baya na Instagram, za ka zaɓi mutanen da kake so su ga tallanka. To a nan za ka iya ka zaɓa, ko kuma ka bar shi kawai a mutanen da suke son shafinka, ko kuma ka bar shi a mutanen da suke son shafinka da su da abokanansu, ko kuma kai ka zaɓi naka kamar yadda muka nuna muku a na baya a Instagram. So a nan shi ma budget gashi nan kun gani. Nan total budget in kamar gaba ɗaya so nake in kashe $3 gashi nan, akan $1 in kashe $1 a kullum ma kwana 3. To kun gani, so ina iya in ƙara in ce to kila gaba ɗaya abin da nake so in kashe shine $15. To kun gani, kuma a kwana 3. So a nan in shi ma kun ga wurin people reach ɗin nan yana canjawa. Mutanen da aƙalla za su ga wannan tallan kenan. In muka ƙara, kun gani a haka nan, in kuka rage za su rage, in kuka ƙara za su ƙara, tunda kun ga su ma Facebook ciniki ne, neman kuɗi, sana'a, suna neman kuɗi. To haka.
So in ka je run this ad on Instagram shi ma kamar yadda za ka iya zaɓen ka yi shi a Facebook kuma ya nuna kan Instagram, za ka iya ganin yadda kake so wannan tallan naka, kana iya ka gan shi yadda zai fito a kan Instagram. To network ɗin namu yana ɗan slow, bari mu koma don kar mu ɓata lokaci. To shi kenan. To yanzu mun yi bayani akan na yadda za a yi talla kan Instagram da Facebook. Mun yi shi ne akan waya saboda yawanci jama'a an fi amfani da waya, amma kana iya yi ta kwamfuta saboda ta kwamfuta ma in ka buɗe shi abubuwan sun fi bi dalla-dalla, daki-daki, za ka iya ka buɗe ka gani. Nan gaba insha Allah sai mu kawo muku, za mu iya buɗewa nan gaba mu nuna muku yadda ake ta kwamfuta, mu nuna muku wasu abubuwan da suke nan kan kwamfuta. In akwai abin da ba ku gane ba, kuna iya ku gaya mana a comment section down below. Za mu yi ƙoƙari mu kawo bayani a kai. Da fatan za ku kasance tare da mu. Mun gode.